Kadan na teku dan kurya. Yau ga mai aiki. Kadan na teku dan kurya. Kowa ya bi babanmu. Dan kurya. Ba na bi babanmu. Dan kurya. Dattijo mai masoya. Yalla teku kurya dawo. Maimaita ka ji baba. Wata nisar wanda kai muke so. Domin baka san da yau da. Da ayyukan da Bello Kurya yayi wa al'umma ta Gwandu to zan so dokuna su sosai. In fara ku kama kirge na ɗaya na biyu na goma har ma na ɗari aikinsa sun yana. Da farko ya sai ya keken nafe guda biyu ya kai asibitin Gwandu kuɗan rubu. Maimaita ka ji baba. Sannan shi ne ya sanya sola a ɗakin ajiya na jinin asibitin Gwandu na rubuta. Baka san da yau da rana. Ba da tallafin miliyan ɗaya ga asibitin kan baza domin gyaran ta ko rubuta. Maimaita ka ji baba. Ya kawo sabunta dodo da zan kasuwa ta zamani wannan ma ko rubuta. Bangaren gita su ma ya musu bohol na tuka don wahalar su ta takaita. Yalla teku kurya dawo. Yayo gyaran masallacin garin Calge da sun ka nema ya musu shi ma kuɗin rubu. Garin Masama sun kayo murna wanga aiki na gyaran bohol ruwa sun wadata. Na haska Gwandu da ruwan sha ko ina Bello Kurya birni ƙauye bai bari